masu kallon mu assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan tashar ta Managarciya TV. Kuna tare da ni ne Aisha Bashir Tambuwal, inda a yau muke a cikin shirin nan na zamu kan hanya. To a yau maudu'in namu zai duba ne dangane da ɗaurin auren da aka gudanar ranar Asabar na ɗan gwamnan jihar Sokoto, wato Najib. Za mu yi ji ra'ayoyin mutane ne akan shin wane ne ya fi ba wa jama'a mamaki tsakanin shi Bafarawa da kuma Wamako akan rashin halartar su ɗaurin auren ɗan gwamnan jihar Sokoto. Sai ku biyo mu. Gaskiya ni a nawa abubuwan su saboda kai ina cewa kasance su da kristi amma gaskiya rashin su ya ci ba yi su kuma saboda wasu abubuwan a gaskiya ba kura ya yi ba akwai mamaki su inda dangantaka su wanda ya bani mamaki rashin halartar ɗaurin auren nan duka bai kai ga shi Bafara ba saboda suna da dangantakar siyasa guda gare su jam'iyyar su guda to shi na ɗaya attajibi na cewa gaskiya ya bani mamaki ashe an yi irin bikin auren yan Aminu Waziri ashe Bafara bai halarci wannan ba abin ya ba mamaki ba ma kaɗan ba. A gaskiya babu wanda ya bani mamaki irin tsohon gwamnan jihar Sokoto wato gwamnawa Baba, saboda idan an san shi da tsarin yadda yake gudanar da tafiyar siyasarsa an san cewa ko adawarsa ta kai kuma ta bayyana gare ka ga hili tabbas mutum na wanda zai iya zuwa ya ziyarce ka. Gaskiya matuƙar ban mamaki ya bani mamaki gaskiya da bai duba saboda shi da kana adawa ce shi kakai ba shi kakai ba an san shi ga hali irin na rayuwar yadda yake gudanar da siyasa ce bai ɗaukar tsatsauran ra'ayi ko kuma adawa ce ta bayyana gare gaskiya abin ya bani mamaki kwarai da gaskiya ya mamaki. Sannan gaskiya wannan ni nake ganin ma gaskiya akwai babban alheri da yasa Allah ya kaddarta cewa ba su halarci wurin ba, dan idan da wannan ya zo wannan daure auren za a gudanar da shi siyasance, amma da yanzu ba su zo ba sai zan abin an ka gudanar da shi a matsayin ba harkar siyasa ba. Kuna ji yadda ra'ayoyin mutane ya kamata. Kuma mutanen muka ce wannan shirin na ga mu cikin gari. A madadin gidan TV na Managarciya, sai kuma wani lokaci idan ku sake dawo. Kada ku manta, ku danna subscribe. Sai an jima.